She's a young man,
andamas a la cajari de cada se wey wamas a asa kai mulkin Najeriya na gai da farar zuba Senate President Ahmad Lawal SLA namu ne ya yayi handama daga kai yau an gama wata kula sana kai ta kai malam Senate President Ahmad Lawal abuka kwa gai da kai special toci na Senate President Ahmad Lawal baba kan ku Alhaji Usman nan namu ne daga kai yau an gama Alhaji Garba kai yau komishina na gai da kai my name.